Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mai gida baka ne? Yawa barka ne. Da Allah ɗaki yake su VIP kamar na sati biyu haka. Ai yanzu oga ba ma VIP ba ko ordinary din gaba ɗaya riga an yi booking din. Yanzu a ce duk girman wannan hotel ɗin sama da ɗaki 300 a ce ba zan iya samun ɗaki ko ɗaya ba? A yanzu oga a hotel din nan tunda wannan waya ta fito iPhone 16 tunda ake launching ɗinta gaba ɗaya muka rasa ɗaki a hotel din nan. Gaba ɗaya an kama shi. Menene kuma haɗin fitowar iPhone 16 da rashin ɗaki a abin nan a cikin hotel? To ka san da yake ana mining ne kafin a samu waya. Wannan dalilin ne yasa gaba ɗaya nan da wata ɗaya ma ba mu da ɗaki a ƙasa. To wannan kuma wani kalan mining ne da ba za ka mallaki ba sai ka yi mining? Ai da yake mining din ana so a yi caccaka da kyau ne. Yasa nan da wata ɗaya ma ba mu da ɗaki a ƙasa. To wai oga, Na? wannan wani kalan mining ne haka da sai an yi su ake samun waya? Kai yanzu baka san mining din da ake ba? A irin mining din da ake. Irin Okay, na gane shi. to irin shi ake shi yasa gaba ɗaya muka rasa ɗaki. A to na gode sai an jima. Yawa sai an jima.